mutum na gaba na shida kenan. Na bakwai, gwamnan jihar Lagos Mr. Bola Tinubu shi ya kirawo shugabannin OPC din nan da sarkin Hausawa da sarkin Inyamurai da 'yan sanda a zo a yi taron sulhu kar a zubar da jini. Kowa ya sa hannu tsakanin 'yan sanda da shugabannin Hausawa da shugabannin Inyamurai. Shugaban OPC ya ce ba zai sanya hannu akan takardar zaman lafiya ba, kuma aka bar shi ya fita yi tafiyarsa gwamnan jihar Lagos. Kuma bincike ya nuna su suke sai wa 'yan OPC din makamai, su suke ba su adduna da bindigogi, su suke sponsorin ɗinsu da kuɗi don su yi dukkan ta'addancin da suke yi. Mutum na gaba na ƙarshe, gwamnan jihar Oyo State, wai sunansa Alhaji Lam Adeshina. Alhaji Lam Adeshina shine wanda kwana-kwanan nan Major General Buhari mai ritaya ya je har ofis ɗinsa a birnin Ibadan dangane da abin da mutanen ƙasarsa suke yi. Su wannan 'yan ofis din na bin fulaninmu da suke yawo suna kiwon dabbobi suna neman inda ciyawa take, a bi su a kashe su a kwace shanunsu a tafi da su. Buhari ya je ya same shi don ya sa baki a nan gurin. Buhari yana kammala iso masa da wannan sakon sai ya banza da shi ya ce ni abinda nake so ku taimaka mana yadda za a yi a gyara Najeriya, dan akwai waɗansu tsofaffin shugabannin ƙasa suna so su kawo rigima a Najeriya. Obasanjo ya gayyace su tunawa da ranar samun yanci a Abuja ba su je ba. Amsar da ya bai wa Buhari kenan kwana-kwanan nan Gali na Abba ya kai ziyara a wannan gari saboda wani dan majalisa dan uwansu da ya mutu, ya je ta'aziyya. Da ya je ya aika wa gwamnan cewa zai zo ofis ɗinsa ya kai masa ziyara a matsayinsa na shi shugaban majalisar wakilai ta tarayya. Shi kuma gwamnan jiha ya ce a ce masa ba zan kalle shi ba zan saurare shi ba, ba zan kalle shi ba zan saurare shi ba. Shi wannan Alhaji Lam Adeshina gwamnan jihar Oyo shi ne wanda ya ɗaura ɗamarar yaƙi yanzu da cewa ba yanda za a yi tunanin shari'ar musulunci ya je kudancin ƙasar nan in su suna da rai. Kuma abin mamaki wai sunansa Alhaji Lam Adeshina wai musulmi ne. Waɗannan ɓangarori guda bakwai ƴaƴanmu su sani ƙanana cewa ko da mu a yanzu ba mu kaddamarwa waɗannan mun ci nasarar kashe su ba, mun bayar da wasiya ga ƴaƴanmu duk inda aga waɗannan da zai a kashe su. Ko da mu yanzu ba mu ci nasara ba a lokacin mu, mun ba da wasiya jinin waɗannan ya halatta. Arna ne sun kashe ƴan uwanmu musulmi, in an kashe su ba zalunta su aka yi ba, adalci aka yi, ramuwa ce. Har yanzu kuma an kashe mana mutum 1000 dan mun kashe 7 mai muka yi, ba mu yi komai ba. Saboda haka abin da muke kira ga gwamnatin tarayya ta yi gaggawar ɗaukar mataki.